أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته al'umma a cikin ci gaba da tunatarwar da muka saba yi wannan shine kasar ɗinmu na 8 game da abin da shafi lamarin tashin alkiyama da muke tunatar da al'umma idan ba manta ba a cikin kasar ɗinmu na 7 mun tsaya inda bayan Allah za su zo game da abin da shafi wajen tsallaka sirati bayan Allah gama hisabi a gare su za su tsallaka sirati kuma a daidai inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu Allah zai umarci mala'iku su zo su cire waɗanda yake so ya cire a cikin wuta da rahamansa to bayan mala'iku sun tafi wuta za su cire waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su su ciro su daga cikin masu faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam idan mala'iku suka je annabi ce da mu fa ya'rifunahum bi athari sujud za su gane su da alamin sujjada a goshinsu ta'kulun nara min ibn adam na athara sujud wuta za ta ci dan adam amma banda gurbin sujjada wa harrama Allahu 'ala an-nar an ta'kula athara sujud kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mu wuta ta ci wannan gurbin inda dan adam ke sujjada Allahu akbar duba girman Allah da kuma tosayin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bawansa inda bawa yake sawa ƙasa yamma ubangiji sa sujjada Allah subhanahu wataala ya haramta wuta ya ci wannan gaban saboda girmama mu ubangiji subhanahu wataala shi yasa cikin suratul jin Allah ya ce wa annal masajida lillahi wuraren sujjada fa na Allah ne fala tad'u ma Allahi ahada karka kira Allah da wani yayin da zaka yi wani abun ibada to bayan mala'iku sun tafi idan suka ga waɗannan bayan Allah in suka ciro su fa yakhrujuna minan nar wa dimtuhishu mala'iku za su fito da su daga wuta alhalin sun ga sun babbake sun kone sun kuma baƙaƙe mutane wa yusabbu alaihim ma alhayat sai a zuba musu wani ruwa ana kiran wannan ruwan ma alhayat ma'ana ruwa ne na rayuwa wa yanbituna kama tambutul habba fi hamil sayd wannan bayan Allah sai su tsiro kai ka ce kaman wani ƙwaya ne ko na gero ko kuma na wake ko makamancin sa wanda iska ya ɗauke shi ya tsiro misali ka baza masara a kofar gidanka iska ya zo ya kwashe shi in ya kai shi wani waje to kafin ka sani wannan masara zai tsoro to haka mutanen su ma tsoro kai tsaye da wannan ruwan da kiran shi ma alhayat summa yafrugu Allahu min alqada'i bayna al-ibad sannan ubangiji subhanahu wa ta'ala sai kammala hisabi a tsakanin bayansa to ana nan bayan Allah ya gama kammala hisabi tsakanin bayansa wa yabqa rajulun sai ya rage wani mutum muqbilu bi wajhihi 'ala an-nar shi wannan mutum kuma ya fuskantar da fuskarsa zuwa ga wuta wa huwa akhiru ahli an-nar dukhul al-janna annabi ce shine dan wuta na ƙarshe wanda zai shiga aljanna daga cikin bayan Allah fa yaqulu wannan bawan Allah sai ce ai rabbi sai ce ya ubangiji na isrif wajhi 'anil nar ya Allah ka juyar da fuskana daga wannan wutan ba na son ganin wuta fa innahu qadi ashabani ya Allah shi wannan wutan haƙiƙa ya cutar da ni ya halakar da ni ya ƙona ni wadda kashabani rihuha iskanta warinta hakika ya cutar da ni wa ahraqani zaka'uha kuma harshen wutan hakika ya kona ni fa yad'u Allah ma sha Allah an yad'u sai ya roki Allah gurgudan Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara ya roke shi summa yaqulu Allah tabaaraka ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce hal asaita in fa'altu dhalik an tas'ala ghayrahu shin kai kana da tsammani idan na kawar da fuskanka daga wannan wutan da ka roƙe ni ba za ka roƙi komai bayan wannan ba fa ya ƙulu wannan ba Allah sai ce la as'aluka ghayrahu ya ubangiji idan kawar da fuskana daga wannan wutan ba zan roƙi ka koma bayan wannan abun ba fa yu'ti rabbahu min uhudi wa mawathiqi ma sha Allah sai ya ɗauki alƙawari da kuma da alƙawari da rantsuwa duka sai ba mu ubangiji idan Allah ya mai wannan ni'iman ba zai roƙe shi koma bayan wannan abun ba fa yasrifu Allah wajhahu 'anil nar Allah subhanahu wa ta'ala sai kawar da fuskar shi daga wuta fa idza aqbala 'ala al-jannati idan mutum ya fuskanci aljanna mana an juya da fuskar sa daga wuta yanzu fuskar shi zai koma ya kalli aljanna bayan an gama mai wanka da wannan wanda ake shi ma al-hayat to lokacin da fuskar shi kalli aljanna kar ku manta jama'a ya ma Allah alƙawari cewa ba zai roƙe shi komai ba idan Allah ya mai wannan ni'ima ma na juya da fuskar shi daga wuta to lokacin da ka juya da fuskar shi kalli aljanna kuma me zai gani wa ra'aha ya ga aljanna sakata ma sha Allah an yaskuta
sai ya shiru gwagwadon da Allah subhanahu wataala ya kaddara ya shiru, summa yaqulu, wannan bawan Allah sai ce ai rabbi ya ubangiji qaddimni ila babil janna, ya Allah ka gabatar da ni zuwa ga kofar aljanna. Fa yaqulu Allah sai ce da shi alaysa qad a'taita uhudaka wa mawafiquka, ashe ba kai ba ne ka dauki alƙawari da kuma rantsuwa cewa la tas'alni ghayra alladhi a'taytuka, cewa ba za ka roƙe ni koma bayan abin da na maka na ni'ima na kawar da fuskanka daga wuta ba, ashe ba kai bane. Allah sai ce da shi wailak ya ibn adam, tar da kai ya kai adam, ma akhdaraka, menene yaudare da kai, menene yaudare ka daga wannan alƙawarin da ka ɗauka da kuma rantsuwa. Fa yaqulu, wannan bawan Allah sai ce ai rabbi ya ubangiji, fa yad'u Allah hatta yaqulu lahu, sai ta roƙi Allah har sai Allah sai ce da shi fa hal asita ina ataituka zalika an tas'alni ghayrahu, shin ka ɗauki wani alƙawarin kuma shin ka ɗebe tsammani idan na baka wannan abin da ka roƙe ni yanzu cewa in kawar da in juya da fuskarka zuwa ga aljanna in shigar da kai cikin sa, cewa idan na maka wannan abin ba za ka ƙara roƙona ba. Fa yaqulu, wannan bawan Allah sai ce la wa izzatuka, ya Allah na mu ɗauki alƙawari da buwayanka da ɗaukakanka ba zai roƙi ka komai kuma bayan wannan ba. To jama'a, bayan wannan ɗan adam ya ɗauki alƙawari akan wannan gaban kuma me zai faru? Ku biyo ma kasafin mu na tara insha Allah ta'ala, za mu ji ta yaya za ta kaya tsakanin bawa da ubangijinsa, menene zai faru. Kuma kar a manta har wa yau a cikin da bibiyo ma cikin channel ɗin mai suna Markaz Ibn Hajar TV, a yi mana subscribe, a mana like kuma mana share. Muna gode ma al'umma da suke bibiyar mu koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.